sararya kici ki kazam saba zabina soyayya kade na yo na sararya kai ne kazam saba zabina soyayya na tan kada soyayya ta na sararya rariya dan in guji cuta Allah ne bai kariya kariya kuma na dace dan ma samu mai tarbiya tarbiya lafazanta da dadi sam sam bata ashariya ashariya na zangonin so dole ayi bin jiniya inda ta huki yo dauki kin tarba ta soyayya soyayya sai da mace ko ku ciki ya bar aiki tangara bin shi ya saya Sorry.